gama da talawa ido 30 a gidan bal, ka gama tun da talawa ido 20 a sinima, ala gafata mala. Wa ake kira malami ka gan shi, ala gafata mala. Ban ce ba malamai ba da malamai, amma wanda ake yanzu a ce ka nemo malami sai ka gama da ni. Gaibu. A to ina karatu. Masai da laya, masai da magani, mu karre sadaka, balle kuma ka ga malami a sakatariya. Wa ake kira malami ka gan shi, wanda za ka ɗauki kamar 100 rafa ta naira, yanzu kamar malam Muhammadu kai ku sauka daga nan, duk ku tashi daga nan, ku tashi. Duk ku tashi daga nan ku koma baya, ana sallah kuna magana, duk ku fita waje. Ku fita waje da Allah. Ku fita waje na ce muku. Ana sallah kuna magana, ba ku girmama sallah, in ba za ku yi sallah ba za ku yi shiru ba. To kan ga ala gafata mala, duk mutumin da yake da hankali a duniya, yake da nutsuwa, wa ake kira malami, wanda za ka ɗauki kamar 100 ka kai masa, ka ce malam gashi a wai baba 100. Yanzu kamar malam Muhammadu shi abuka yake daga salatin annaba sai hailalla sai zikirin annabi Muhammadu, wallahi sarki shugaban ko gwamna ne ya ce ba zai je ba saboda zuhuda a ƙasar Zariya. Zamanin Obasanjo, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Daga Abuja a tiku ya sa aka zo aka ɗauke malama. Ta sai Abuja malami a cikin jib. Inna lillahi wa inna ilaihi. A kai shi haka ban a tiku. A tiku ya ce malam karka firgita, karka ji tsoro. Na ji labarin ka kana da tsoron Allah. Shi ne na sa aka ɗauko min kai. Malam ba wani abu za a yi ma ba. So muke a samu almajirai. Nawa za mu baka, so muke a mana kwangila ta addu'a akan Allah ya bamu mulkin Najeriya. Wallahi malaman su yi fashi da kuka, da kira aka lallashe shi. To irin wannan malamai ba za su karɓi komai ba, ko miliyan 1000 ka bashi ba zai, in ya ce Allah ya tsine ma rasuwa za ka yi, to ai bai ci haram ba. Amma malami ya ce ka guji duniya, shi ya hau jib, ya ce ka dake zikiri, shi ya tafi Ingila, yana daga loja a Amerika zai aiko ko ku ji tsoron Allah, shi yana loja a kwanci. To ashe kaga karatu daban, tsoron Allah daban. Da karatu zai hana a shiga wuta, to da shi dan bai shiga wuta ba. Malam bin Amna dan Ba'ura ka gan shi malami ne. Idan yana karatu imanta musulmi ina ne nan. Idan ya cire kansa wallahi baba a Allah zai gano karatun ya ci gaba, yana wuta. Shedan a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limancin mala'iku, sama ta 2 20,000, sama ta 3 30,000, sama ta 4 40,000, sama ta 5 50,000, sama ta 6 60,000, sama ta 7 70,000. A gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah. Baba ka ga abin da shedan yayi wa Allah. Ki yaro na gaba ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Shedan ba giya isha ba zana'i ba caca'i ba lada ya ci ba. Me shedan yayi wa Allah, Allah ya tsine masa albarka, ya koro tsinanne daga aljanna. Allahu akbar. Lokacin da Allah ya nufi zai halarci baban mu Annabi Adamu, sai Allah ya tura mala'ika birnin Ayyula su ɗebo tabo za a halarci Annabi Adamu. Mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa ta yi masa magiya. Ta ce don Allah, don Annabi kada ka ɗebe ni, ya dawo ba ƙasa. Allah ya ce ina ƙasar da na ce ka ɗebo, ya ce ta hana mu da girman ka. Saboda an taɓa yin halitta ta yi sabo ya ka halakar da ita. Shi yasa ka ji mala'iku suka ce Allah subhanaka, Allah tsarki ya tabbata a gare ka. Yanzu Allah ka sanya khalifa a ba ƙasa ta dinga barna. A na 10 mala'ika ya je ƙasa ta yi masa magiya, sai da mala'ika 10 ido. A na 11 sai Allah ya tura Azra'ilu. Mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa da ta yi masa magiya ko kallon ta biwa. Ya fi Allah ya ce to kai za ka dinga ɗauko rai, in an yi halatta kai za ka dinga ɗaukar rai. Sai aka suranta baban Annabi Adamu, ga hannu ga kafa ga ido amma ba rai, sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata ran shi dan ya zo wucewa, ya kalla Annabi Adamu, ya ce kaga wata halatta kuma ga ciki ga baki ga kai ga kunne, wannan halatta ta game da wahala. In kana gudun wahala karka zo duniya. In dai kana gudun wahala
to idan uwarka ta yi nishin naƙuda ta ce shi ne amma in dai ka sake ka faɗo to ai saboda ka san cikin bala'i ka zo malam da Allah alheri ne ka zo waje kana kuka tun nan da kuka maka faɗo inya ka faɗo cikin hau cikin masifa cikin kyashi cikin kin juna farkon hau ɗin da za ka fara gani da ka faɗo da kuka sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya masifa 2 daga nan tsidif sai ka ji ka a ruwan zafin wanka masifa 3 daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura kashin haƙori kyanda iki a kamo shi a mai kaciya da ka zama ɗan kwage kuma sai ka zama baka ji kashe ka dangaru kamun gafiya dokin kara gara taya ka dawo kafa ka yamama kun dawo daga kaso ka dangaru da ka zama saurayi kuma sai a firgita nema daga nan halle ga fataka ona da arewa ka ci gujin kai ne mai gatar babara a ci wudul a ci makula a ciyo garku kai ta garauniya a rana da yar dila daga nan sai a yi ma aure yakwa sai ka yi kamar wata 10 kana yawon kasuwa da yar dila iya ɗinkin ƙaramar sallah sai ya cinye abin da ka tara sai ka ƙara firgita dama a hau kadu to a san da aka busa ran annabi Adamu Allah ya umarci mala'iku su sujada ga annabi Adamu duk mala'iku suka yi sujada amma shaidan su ya tsaya a tsaye kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shaidan sa kareraya tunda Allah ya gama da Adawa Samudawa Irama ashabul rasul qauma tabba fir'auna da qayanusa duk Allah ya gama da tsinannu shaddadi ibnu adi kuwa Allah ya tsine masa albarka da kaji an ce shaddadu ƙarfi adu adawa su ku adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba dan sai ba ada shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi kakai mamaki malam manyan su da fata giwa suke guga da giginya suke sakacen haƙori idan za a yi wa ba'ada ya aski jikokinsa dai taro kamar su 80 ya zuba su aka sai sun daɗe suna askin a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba wallahi ba ade guda ɗaya daga nan mutum ce na tafa Kano sai ya je kamar yar gaya kana hango tudun duwawansa amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi kaga yadda Allah ya musu kai wane mutum to banda Allah ba zai daure ka ba igiya ka shekara baka leko ba kai Allah da iya daure ba igiyar rama ba ta zo gala ba shi yasa ka ji an ce a ji tsoron alkiyama saboda ita alkiyama wuni ɗaya ne amma da za ka miƙe haka a lahira da aikin annabi 70 to gani kace ba za ka tsira ba saboda ita alkiyama abin da ya sa kaga an kira ta ranar masifa ranar tonon asiri ita kowa yana gun kowa ya gun ita ba dama a ce wani bai zo ba yan kai tsinanne ne ga tawaga fir'auna yan birni tsarara yan ƙauye tsarara yara tsarara shugaban ƙasa tsarara mataimakin shugaban ƙasa tsarara ciyamomi yan majalisu kantomomi daratoci a dabaila sa hakimai daga tai masu unguwanni sarakunan fawa sarakunan kasuwa duk an tsaya a filin alkiyama tsarara ranar ma Allah zai ci iya mai mulki wake da mulki a wannan rana mun yi kudu da za ka ɗan raba kusa da gwamna ka ce excellency ana magana wane mutum ya kama kura wallahi tallahi baba da tijo wannan sarki shaddadu da iga Allah ya bashi ƙarfi ka san ko yanzu mutum Allah ya bashi abu uku fa sai abin da Allah ya ƙarfi kuɗi lafiya yanzu ka ji mutum yana ai mu ne wudul to ku ne kabari ku ne kuma filin alkiyama alhaji an je hisabi duk wanda kaga ya mutu ya samu aljanna to aiki ya tukuru saboda duk malamai